daga bila ne What? ni ba can Abuja ba ta can kike kai daga bila nake yanzu haka mun je mun yi taro da ni da yan rufai da Buhari da Obasani mun zauna mun tattauna akan ya za a yi rufai ya hau fito da ai yanzu arziki ya ci uban nada. Wannan tibin kuma ba Da aka gama taron ne wannan tibin. Buhari ya ce yanzu abu da abin da nake so. Shi ne na ce ni wannan tibin kadai ya mun ka. Allah ya kyauta. To amin dai. A mutumina minti daya. Na ga kayan jiki na sun yi da tibin. To kuma ina da 10. Ina son ka taimaka min da 10 ne in cika su kilin dan wanke su. Only you waka come. Daga ina ma ka cika ki? Daga dila. Shugaban kasa Muhammadu Buhari. Nasir Karim. Obasani. Kuka taro tare. Kuma yanzu ka zo kana tambaya na naira kuma. Doban da ita. Amma wannan bai da. Na so a ce ya ban 10 nan in cika mai akawun ɗin shi gam da ku.